Da a baka shanu da a baka aljanna. Assalamu alaikum. Amin wa alaika salamu. Dan Fulani tambaya ce da ni a gurinka. To Allah sana sani. Da a baka shanu da a baka aljanna. Da a bani Shanu kamar guda 20 da a baka aljanna. to aljanna dai sai an mutu ake samu. To shanu kuma mun san daɗin su tunda da su muke kwana kullum. Don haka kai shanu da aljanna. Aljanna fa Dan Fulani. Kai Alhaji ka san yara ai Sai ka faɗa. aradu kawai ka bani shanun nan kawai in tafi. Aljanna kuma ba. To ai aljanna sai an mutu, idan na je can sai Allah ya bani. To gaskiya ne, muna godiya. Yawwa yanzu za a bani shanu? A'a kai dai ka jira.